ba ai da ba mu. Shabbahar waliyin Allah. Kai ne ka zam sutura gunmu. Shabbahar waliyin Allah. Kuma ka zamo bigo namu. Shabbahar waliyin Allah. Na shehu ba babun shehu. Shabbahar waliyin Allah. Ko da yaushe kana sulhu. Shabbahar waliyin Allah. Ka hana mu yo ihu. Shabbahar waliyin Allah. Kuma mai uwa bakin murhu. Shabbahar waliyin Allah. Zai ci ya sha ko ba ahu. Shabbahar waliyin Allah. In baka nan za mu yo ihu. Shabbahar waliyin Ka Allah. kula da ni in ta yin tohu. Shabbahar waliyin Allah. Addu'a kai mun shehu. Shabbahar waliyin Allah. Kula da ni duka zamani kar a yada ni farin ilmu. Kana gaida waliyin Allah shakwari so za mu iya barin uba farin ilmu. Kana gaida waliyin Allah. Shabbahar sauƙawu ya barin uba barin ilimi. Ni da farko kai na kira ya rabbana malikinmu. Mai yanzu mai ɗazu mai komai Allah sarki kai mu. Da taimake ni ka bani fasaha zana wake maulamu. Ya ilahu ziyo roƙo ba dan mu ba ko kwanin mu. Kana gaida waliyin Allah. Shabbahar sauƙawu ya barin uba barin ilimi. Kai salati ya Allah gun Mustapha abban Zara. Wannan da ya zo da Qur'ani tun nasi har zuwa Bakara. Annabin rama ga kowa in sari duniya ya kira. Tara alaye sannan har asabu masoya kunmu. Ya faɗi ma zara batula son ku ne a cikin ruhi. Kuna rike babu ranar canji faɗi ma sirrin lauyi. Ki sa da ni a cikin masoya na ki karɓar mun shari. Ki mun lumana in ta ganin ki ko da yaushe ufin mu. Kana gaida waliyin Allah. Shabbahar sauƙawu ya barin uba barin ilimi. Ya shehu Amar Tijjani kudubi masanin rabu. Har ma da shehi Abdulkadir Jiyali maganin babu. Da shugaucin zamani alkaulayi mai yawan uku. Sai sharifi dan Usman Baba Kano kun ji kokin mu. Sallama a gare ku nake yi shakwa da ku dube ni. Almajirin kuma da sirne dagun abin mai rauni. Kace na zo na shigo fadar ku nan gurin zan samu yaki na baituka na ne na tau dan gaida ku farin ilmu. Kana gaida waliyin Allah. Shabbahar sauƙawu ya barin uba barin ilimi. Kowa ya rabe ku ya dace aikin ku ne share kukan mai halai na madalla kyawawa a cikin zukatun al'ummu. Shehu juyo na kalle ta ko zuciya ta samu salam. Har addu'a da ɗari mani zuci ka ciccire amma mu. Ya halifan shakkar ama a lafiya ajiyar Allah. Kowa ya so shehu sai ya so babban waliyan sirrin Allah. Shehu ni na rike ka da gaske waya da daɗi ba ni kasala. Da ma hantarar da mutane za su yi ba ta sa in damu. Kana gaida waliyin Allah. Shabbahar sauƙawu ya barin uba barin ilimi. Kaka su bi ga kawali ko ina kuwa ke nuni. Ka raba mu da yin aikin la'anan nan ce dani. Ka gyara zuciyar yara har manya cikin wannan karni. Mu ba irin ta gare mu gwarzo jarumi an ban umu. Duk sanin masana sun kasa sanin ka su bi waliyin Allah a katan kuma ga ka a nan duk ko ina ne ake talla. Ni ban san ka ba wai ya kake ne baban su a ishar Abdallah. Nan kana da wuya gun manya to bale
aje mata duniya da abin da ta kunsa kaya wasa duk lamarinsa yana gurin baban hafsa shi yasa a cikin su baye yayi daban baharul ilmu kamu da sirena yake ne ce yin gana ka ba mu fa amsa wani gari yake wata za kuma ta ina ne dai asalinsa tunda ka ce wali ne altawa da wani halinsa to muna son ka ba mu bayani ina yake garda abarin Zaligai da waliyin Allah shabaru sau zawiya farin uba baharin ilimi. yana guso zawiyar shehu balarabe yanzu na haka gidansa na nan a kusa da zawiya ka zo dan ganin ma idan ka ko da yaushe na a cikin gida na sa ɗakin sa in bayan nan to ya tafiya ta san masallaci maulan amma ba shi ba dan nan ne ba tsaya kuci suna na garin sifiri ta maradin ne to anan ne mahaifata ya bar iyaye da baba da sauran yan uwa ali na gidan sai ya dawo ku so kun cewa balarabe abun farin Zaligai da waliyin Allah shabaru sau zawiya farin uba baharin ilimi. dan shabbala rabe shehu ni dai so nake yi a yi mana auni in kasance kullum abin kwatance cikin zama domin su shehu mu murtala kara kula da ni kar a cuce ni shehu mai nasarar nan na ka shehu share hawayen mu domin su dafta tare gama don shugaban makarantar ta domin su shak abdalla na yabo adamin shehu barhamu dan shak abdullahi na tafkin nan tara kuka ta samu uban walar kaunar ku na shago ba su ka ko ba damu Zaligai da waliyin Allah shabaru sau zawiya farin uba baharin ilimi. ya halifan shehu balarabe kai da kai ya zama dole ido yabon babu sunanka ina ganin kai ya kulle dole in yo yabo da kirari lafiyar ka ta karo hali rabbana karaja mana kwanan shi kalifan mu mai kaunar mu nan wurin ɗaya zan atama in dakata ya al'umma sunan mawakin da ya tsara kuma ya rubuta za ni faɗa almajirin kuma nasir ne ɗagun hadif marashin himma to kuma abuwar kuma soya ba sani a garin ba ilmu Zaligai da waliyin Allah shabaru sau zawiya farin uba baharin ilimi. domin neman ƙarin bayani 09021217739 daga madassar habibu garin babbar rami jihar neja mashego local government a huta lafiya masu ya shehu mu maulan mu baharul ilmu alhamdulillah